ni fa rayuwata ina matuƙar son cancarewa. Zan yi maka muryoyi 15. Idan har a cikin muryoyin nan da nake sawa a cikin fassarar fina-finan Indiya na maimaita murya ɗaya. Na'am. Ga waya ta karke ta. Wai na ci waya? Ka ci waya ta. Allah ka bashi sa'a. Jama'a ba editing bane ba komai bane yanzu canja muryoyin. Kuna tare da Yusuf Zamani Record. So zan fara. Ka dinga kirga. Ai na ci wayan nan. In kallon ta waya ta kuma ai ba za ka iya cin wayan nan ba. Na ci ta na. To shikenan. Ai na san ba ta da aka yi murya shayi. Ku dinga kirgawa kuma da Allah jama'a. Idan ne kai maka dinga kirga. To shikenan. Ai dole in kirga. iPhone fa. To zan fara. Kai, wurin da fa akwai mutane da yawa. Wayo. Daya, na ji daya. To da kyau yaro na. Ubangiji ya sabarbara maka albarka. 2, saura 13 ba ka iya ba. Kai, karfaka, nan da nani kai. Ni na bazan ya ba. 4 a 3 kan kara ma. To ne kwarkwar sai nawa? Ka san kwarkwar sai nawa? Na san shi 4. Wannan ita ce wannan shine Michael Scofield, Lincoln Boros, muryar Lincoln Boros. Kai, 5 har ka ci 5 ba. Kai karka ce min cokali da Allah. Wayo. 6. Kai, wato gaba kidan na sai kana kirga yanzu wannan murya ta nawa ce? Ta 7 amma kai. To madalla, mutane na kuna tare da ni? 8 ai ba ka ci ba sa tare. Dama ban yi maka wannan muryar ba. Yanzu na yi ta. A mabudin aikin na fara yin ta. Kai Nawa? 9. Kai. To jama'a a wannan lokaci ina tare da wannan bawan Allah. 10 in Allah da ba kai 5. Haradu wallahi na iya ki. Haka na mamaki ne ko mene? 11. 11? Hello Surya. Surya ina ka shiga ne ina neman ka ban ganka ba. Surya. 12. Kai. iPhone. Kun san waye ni? Pushparaj. 13. Ga muryar ma uba wani wanta ban yi ba. A wata nahiya ta hikaya, kaddarar wata masarauta tana kafadar wannan matashi. An yi ba kai aljanu 14 kenan dan Allah. Allah da kamar ɗaya. Kai ya zan yi mata murya. Ya zan yi mata. Ta wani ga baki da irin wannan lokacin me ba kamata da ce ne? Wannan murya ta nawa ce to? Ta ga ƙoyar ka malam. Jama'a idan mun burge ku da Allah ko. Amma ni wannan muryoyin wallahi kawai dai daman zan yi ma murya 20. Ka gane? Ai da ka sani da 20 din ka ce wallahi sai na ci wayan nan. Inda muryoyi ne jama'a duk ka gane yanzu ka sa jama'a wasu ran ba sani a fuska ba sun san murya. To Ubangiji ya sabar da muku albarka.